أعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اجمع جميع أذكار الذاكرين وجميع صلوات المصلين واجعل جميع الأذكار ذكرك وجميع صلوات المصلين صلاة على النبي سيدنا محمد شفيع المذنبين وعلى آله الأبهر الكاملين عدد ما في علمك يا رب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق السلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام الله سبحانه وتعالى لقد سمع الله قول الذين قالوا lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya ji fadan wadanda suka fadi cewa inna Allah faqirun wa nahnu agniya wai Allah subhanahu wa ta'ala mabukaci su kuma su ne ma'azuta masu arziki sanaktubu ma qalu Allah ya ce Allah zai rubuta abin da suka fada wa qatlahumul anbiya bighairi haqqin kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai rubuta kisan da suke ma'annabawa ba tare da haƙƙi ba wana kulu dhuku azab al-hariq Allah subhanahu wa ta'ala ya ci ranar tashin kiyama kuma zai ce musu ku dandane wutan azaban wuta mai ƙonawa wannan ayar ta sauka ne akan yahudawa na garin Madina an ce akwai wani daga cikin su Fanhas ibn Azura Sayyidina Abu Bakar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya aiki Sayyidina Abu Bakar zuwa gare su domin yi musu kira zuwa ga addini sai suka ce ya za a yi su shiga addinin musulunci musuluncin da yake cewa addinin da ubangijin shi watan abin bautan ku matalauci ne yana hana riba ul yasu billahi a bakin su yana hana riba kuma shi yana neman riba daga wajen bayi saboda Allah ya ce man dallazi yuqridullaha qardan hasanan fayudaifahu lahu adafan kathira Allah ya ce wa zai baiwa Allah bashi in Allah ya tashi biyan sai lillinka masa saboda haka suka ce ai wannan shi Allah ya hana bayi riba amma shi yana neman riba daga wajen bayi ne wal yasu billahi a basu fahimci cewa abinda Allah yake nema tsatsatsuwatan cikin karanci ce ta Ubangiji subhanahu wataala ya kira abinda zaka bada bashi kayan shi ne ya tambaye ka bashi bashi walillahi mathalul a'la kaman uba ne misali ya ba ɗayansa wasu ƴan yara kanana misali kuɗi an jima yana buƙatar kuɗi sai ya ce wani ba na aran cikin kuɗin da kaga kuɗinsa ne illa dai kawai saboda tausayinsa da jinƙansa da rahamansa da cikin baiwansa ya kira wannan kuɗin koko ya ba su ma ajiya ne su aje masa an jima sai ya ce a bashi bashi daga cikin wannan kuɗin yana nufin kuma kuɗin ajiya ne to Allah subhanahu wa ta'ala kan wannan ne wasu kuma suka ce a'a watan su ishkalin da suka samu shi ne su kamar yadda za mu ji alladhina qalu inna allaha ahida ilayna alla nu'mina bi rasulin hatta ya'tiyana bi qurbanin ta'kuluhu an-nar watan suka ce ai watan in dai manzon Allah manzon gaskiya ne me zai yi da sadaka in dai Allah ne ya aiko shi ai ba abin da Allah zai yi da sadaka saboda haka kawai idan da gaske ne su abin da suka saba da shi daga manzanninsu shine idan aka tara dukiyan sadaka wuta take zuwa sai ta ci wanda aka nufi Allah da shi ta bar wanda ba dan Allah aka yi ba saboda Allah ba abin da zai alaman karbuwa da Allah subhanahu wataala shine wuta ya kona ya zo kawai daga sama ya kona wannan
dukiyar da aka bayar dan Allah din fa amma sai gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karba yana raba ma talakawa yana raba ma mabukata to wannan ai ya nuna cewa watan iyyahu billahi ubangijin da kuke bauta mako Allah da kuke bauta ma ai mabukaci ne kenan dalilin wannan sayyidina Abubakar Allah ya kara masa yarda ya fusata har ya marubutun saboda ya faɗi magana mare dadi a cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutumin yazo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo kara sayyidina Abubakar ya faɗi ai ga abin da yace ga abin da yace yace a shi bai faɗa ba to bayan ya faɗi cewa bai faɗa ba Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allah ai ya ji kai ka karyata cewa baka faɗi ba saboda ka kai sai sayyidina Abubakar aka yi to Allah ya ji abin da kana laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghnia lalle Allah ya ji wannan magana anan wurin akwai masaloli muhimmai da muke son mu fahimta galiban mutane muna fahimtan yahudawa watan addinin yahudawa a matsayin makiyan al'ummar musulmi la'anannu wadanda Allah ya la'anta to hakan addinin yahudawa la'antaccen addini ne saboda abubuwan da suka aikata kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu lil yahuda wal ladina ashraku wannan haka ne amma kuma ba yana nufin cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana saukar da maktu Allah zai saukar da maktu akan aiki amma baya saukar da maktu akan me aiki sai gurgurdan abin da ya ja maka kansa Allah zai saukar da kinsa akan addini baya san addini kaza ko Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da maktu akan wani aiki aiki kaza amma wanda ya aikata aiki ko wanda ya addinin to gurgurdan abin da ya ja maka kansa gurgurdan maktu Allah subhanahu wa ta'ala gare shi saboda wannan ba yana nufin cewa shi kenan duk in ka ga bayahude kawai ka dauke shi ai lalle dole kowane bayahude ba addinin yahudanci addini ne kin addinin musulunci amma ba yana nufin duk bayahude makiyin musulmai ne duk sifofin da aka sifanta waɗancan yahudawan da shi ma yana dauke da su ba haka addini yake nufi ba domin in muka duba za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi zama na ta'awun yayi zama zaman lafiya da wasu daga cikin yahudawa duk da an yi ijla'in sauran yahudawa a subanu nadir wanda yake abinda suka aikata mummunan abu ne kwarai da gaske sun yi kokarin iktiyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zauna a wani wuri suka sa wani ya hau saman gida ya jefo dutse Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya bar wajen amma duk da haka sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bai masa komai ba sai watan an nemi yaro manzon Allah ya bari a kashe wanda ya aikata wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana wannan daga fadin rahamansa banu kainuqama an yi fitar da su daga madina saboda lokacin da aka zo yakin ahzab sun taimaka ma sun hada kai duk da an yi alƙawarin zaman lafiya da su an yi alƙawarin watan zama na girmama juna da zaman lafiya da su da musulmai amma kuma da suka zo suka taimaka ma kafiran da suka zo yaki suka ba su gudunmuwa wanda wannan ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi umurni da ijlahin su suma daga cikin madina amma in ba haka ba sayyidina rasulullah ya zauna da wasu misali muna karantawa dukan mu a bukhari da muslim hadisin yaran da yake khadimin manzon Allah ne ko kana gulamun yakhdumun nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko kana gulamun yahudiyun yakhdumun nabiyya sallallahu alaihi wasallam faftaqadahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqila innahu maridun fa dhahaba ya'udu haka watan wani yaro yana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima yana masa hidima kuma ba yahudi kaga ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta'awun ya kai har ma zai iya daukan su domin hidima akwai ta'awun mun sani hadisi ingantacce na ibnu umar tufiya nabiyyi ko intakala nabiy sallallahu alaihi wasallam ila rafiqil a'la wa jumu'u marhunatun inda yahudiyyin duka dai wannan yana nuna cewa ta'awun ba abu ne wanda addinin musulunci ya hana ba wato mu'amala kuma sannan za a yi mu'amala da abu mai kyau ne kyautatawa illa dai wato addinin akan kansa addini wani wanda yake mamkut a wajen Allah subhanahu wa ta'ala amma shi ne addinin to gurgurdan kiyayyansa da musulunci gurgurdan kiyayyan da za a nuna masa in ya nuna ma addini musulunci kiyayya to wajibi ne a yi itil a nuna masa kiyayya a nuna masa gaba gurgurdan wannan kiyayya amma ba dole a wanda shi kawai yana yi ne saboda ya sami kansa a cikin wannan hanyar amma ba ya dauke da irin wannan kiyayya da sauran wanda suke bin addinin da yake bi wallahu a'lam suke dauke da shi لقد سمع الله قول الذين قالوا ان الله فقير ونحن اغنياء س
sanaktubu ma qalu. Allah subhanahu wa ta'ala yace Allah zai rubuta abin da suka fadi, wato wannan abin da suke fadi din Allah subhanahu wa ta'ala zai bar musu shi a rubuce, wanda ranar tashin kiyama za su zo su ga abin da suka aikata. Ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Shi kuma rubutun Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda muka sani rubutu ne wanda yake wato in aka tariyo ma mutum to da aikin da hoton da numfashin da duk abin da ake ciki a haka zai ga rubutun. So haka ba abu ne wanda mutum zai iya inkari ko ya ce ba a yi ba, zai ga abin ne a aikata. Kamar dai yanzu yanda Allah ya sa muke ganin hoto, misali za a tariyo mana, za a recording abu a jiyo mana shi mu gan shi ga yana yana motsi da komai da komai. Wa qatlahumul anbiya al-ghayr haqq. Allah subhanahu wa ta'ala yace za a rubuta kuma yanda suke kashe annabawa ba tare da haƙƙi ba. Malamai sun yi maganganu da yawa akan annabawan da waɗannan banu Isra'ila suke kashewa koko Yahudawa suke kashewa. Ko da yake babu wani hadisi ingantacce wanda ya faɗi cewa da annabi kaza da annabi kaza da annabi kaza sun kashe shi ko sun shahadantar da shi, babu wannan hadisi. To amma dai a cikin Isra'iliyat ya shahara cewa wasu daga cikin annabawan su kamar Yushur ibn Nun khadimin annabi Musa, wanda annabi Musa alaihi salam ya tafi zuwa neman Hadiru tare da shi, kamar Sha'ya'u, kamar Arniya'u, kamar Hizqiyil, kamar Sayyidina Yahya da mahaifinsa Sayyidina Zakariya, duka ya zo a cikin kisas din banu Isra'ila cewa banu Isra'ila akwai ma kisan da take nuna cewa akwai lokacin da a rana ɗaya suka shahadantar da annabawa 70, domin aka ce annabawa a wancan lokacin su ne kamar yanzu dai a ce waliyai ko a ce salihai, wato mutane wanda suke Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da su zuwa ga shari'a, suka sami ilhama na shari'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya masu wahayi, ya masu ilhaman shari'a ba tare da umurni kansu ma su kira wasu ba. To irin waɗannan annabawa sun dinga shahadantar da su, an ce sun shahadantar da annabawa sun fi 10,000, wallahu a'lam. A nan wani daga cikin malamai ya yi maganganu masu tsawo, Ibn Ashur a cikin tafsirin sa lokacin da yake tafsirin suratul Ma'ida, cewa menene bambancin ar-rasul wal mursal. Haka kuma idan aka yi aiki ba a gaban mutum amma kuma shi bai goyi bayan wannan aikin ba, bai so aka yi ba, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai sa shi cikin wanda suka yi aikin ba. To ko da yake waɗannan wanda suka zo daga baya sun zo daga baya ne, ba a gaban su aka yi wannan kisan ba, ba su suka yi kisan ba, to amma tunda sun ga cewa kisan daidai ne sun maida shi addini, cewa wannan abin da aka yi na kisan daidai ne, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya rika jingina musu kisan cewa su ne suka yi. Kuma har abada haka matsalan take. An ce akwai ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci shahararre, Amir ibn Shurahi al-Imam al-Sha'bi, an ce wata rana wani mutum ya zo masa suna kaman muqabala kan shahadantar da Sayyidina Uthman, Allah ya kara masa yarda. To sai Sayyidina Amir ya kira mutum ya ce, to ai ku dama ku kuka kashe Sayyidina Uthman. Ya ce, aya za ka yi min wannan kazafi, ni da bana nan ma ba a haife ni ba lokacin da ba shi mutumin mai magana lokacin da aka yi wannan aiki. Ya ce, ai ka yarda da kisan, tunda ka yarda da kisan to kana daidai da wanda suka kashe, da kai aka kashe shi. Yace dalilin shi shine wa qatlakumul anbiya'a bi ghairi haqqin, tunda dai ga nan Allah subhanahu wa ta'ala yace kuna kashe annabawa ba tare da haƙƙi ba, alhali kuma waɗanda ake magana da su ba su suka kashe ba, to matukan ka yarda da abin da aka yi kai ma kaman da kai aka yi ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Wa naqulu dhuqu 'adhab al-hariq,
Allah subhanahu wa ta'ala yace za mu ce musu kuma ku dandani azaban wuta mai konawa. Nan wurin Allah subhanahu wa ta'ala wallahu alam yayi amfani, mun sani hawas din bawa suna da yawa, akwai hasatun sam'i, akwai hasatun basari, akwai hasatun shammi, akwai hasatun ta'ami, akwai na lamsi, haka watan hawas din dan adam suna da yawa. To amma Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci dan adam ta yanda kowace hasa daga cikin hawas din shi takan zama mu'attala, takan zama bata aiki, banda hasatun shu'uri. Hasatu shu'uri kam ba za ta zama ba ta aiki ba, ko da misali za a iya ma mutum ko allura ko wani abu a dakatar da isan jini zuwa wuri domin mutum ya zama ba ya da shu'uri, to amma na wani lokaci ne dole dai wannan hasan za ta dawo. Amma ido, mutum zai iya rasa ido shikenan ya zama hasatul basari ta zama mu'attala, haka kowanne daga sauran hawas, wani ba ya da dandano, wani ba ya jin kanshi ko wari, wani ba ya ji, wani ba ya iya taban abu, ba ya da hasatul lamsi. Amma hasatul dhauki hasa ce wanda ba ta rabuwa da mutum a cikin kowane yanayi yake, shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yace mashi, yace musu wana qulu dhuku adhabal hariq, watan da wannan hasan na dhauk za su rika dandanan azaban wuta mai konawa. Allah ya kare mu. ذلك بما قدمت ايديكم وان الله ليس بظلام للعبيد. الله سبحانه وتعالى yace wannan abin da zai ga musu nasu dandana azaban wuta mai radadi, zai ga musu wannan ne saboda abin da suka ja wa kawunan su. Wa anna Allah laysa bidhallam lil abid, Allah subhanahu wa ta'ala kuma baya cutan bayinsa. Dhalika bima qaddamat aydikum, wannan jumlar ta dhalika bima qaddamat aydikum watan tana cikin abin da yake nuna mana cewa shi yare ko da yaushe abu ne wanda yake yana iya fadi, in kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya jingina abin zuwa ga hannu. Bima qaddamat aydikum, abin da hannayenku suka kaddamar. Amma ba Allah subhanahu wa ta'ala yana nufin dukkan laifukan da suka yi sun yi da hannu bane, a'a, watan aidikum anan yana nufin abin da kuka yi makawunan ku, watan anfusukum, watan abin da kuka kaddamar. Ko da yake za su ce a'a an yi amfani da ID ne saboda da yawa daga laifuka da hannu ake, ba haka bane. Hakikanin magana shine watan bima qaddamat aidikum, da abin da kuka kaddamar. Allah ya yi amfani da ID anan wajen dan ya nuni zuwa ga kawunan mutane, saboda haka shi harshe musamman yaren Larabci yare ne wanda yake iya fadi a wani lokaci, kuma ake takura shi a wani lokaci. Dan haka ba duk inda kaga kalma ka bata fassaran da ka sani da wannan kalman inda ta zo ita kadai ba, kalma kullum in ta shiga cikin siyaki ma'anar ta yana canzawa. Dan haka wannan bawa kenan Allah subhanahu wa ta'ala ya jingina ID zuwa gare shi, ma'anar ya canza. To balle kuma inda Allah ya jingina wannan kalman zuwa ga ubangijin bawa, babu shakka za ta dauki wani siyaki daban. Baka ga misali kullu shay'in halikun illa wajhahu ba, kowane abu zai halaka sai wajhahu, sai ya zama sai Allah subhanahu wa ta'ala, don da an ce sai fuskansa, wal iyadu billahi. To kaga da yana nufin kaman sauran gabobin, akwai wasu saura kenan, kila akwai hannu, akwai kafa, wal iyadu billahi, wal iyadu billahi, da su ba za su shiga, su sun shiga cikin abin da zai halaka kenan. To kaga wajhahu anan siyaki, in ka ce wajhu shi kadai ka ambace shi yana nufin fuska, amma in ka kawo shi cikin jumla, to sai jumlan ita ce za ta taimaka a gane to me ake nufi da shi kuma wajhun a nan wurin. Da Allah subhanahu wa ta'ala yace kullu shay'in halikun illa wajhahu, sai muka gane wajhu a nan yana nufin Allah, wata ba abin komi zai halaka in banda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya gane da mu. Idan muka fahimci wannan nuktan, masaloli da dama da ake rikici akai, to za a daina rikici akai, domin in ka ji yadullahi fawqa aydihim, ba za ka fassara shi irin fassaran da inda yadu ta zo ita kadai ba, ko da in an jingina ma Abdullahi ko Abdurrahman ko Abdurrahim wannan kalma, tunda aka jingina ma Allah aka ce yadullahi, to babu shakka ta dauki wani ma'ana fiye da ma'anan da inda an jingina ma wani mutum ne, ko inda an jingina ma wani Allah ne subhanahu wa ta'ala. Dhalika bima qaddamat aydikum wa anna Allah laysa bidhallamin lil abid, nan zallam watan mai yawan zalunci, mai tsananin zalunci, sigatul mubalagha ne na zalim. Allah subhanahu wa ta'ala ba mai tsananta zalunci ga bayi bane. Wani daga cikin malaman mu yace abin da yasa aka ce ba mai tsananta zalunci ga bayi bane, saboda Allah subhanahu wa ta'ala komin kankantan, Allah a wani wuri ya ce mana inna Allah la yazlimu mithqala dharratin,
inna allaha la yazlimu mithqala dharratin wa in taku hasanatun yudha'ifha. Allah subhanahu wa ta'ala baya zalunci ko kwatankwacin kwayan zarra. To kuma anan sai gashi Allah ya ce inna allaha laysa bi wa inna allaha laysa bi anna allaha laysa bi dhallamin lil abid. Allah subhanahu wa ta'ala ba mai tsananin zalunci, wannan yana cikin abubuwan da mustashriqun watan orientalist irin turawan nan wanda suka zulfafa cikin binciken ilimin addinin musulunci, yana cikin irin wuraren da suka sami iskali, sai suka ce ah to tunda Allah ya ce inna allaha laysa bi dhallamin lil abid ko anna allaha laysa bi dhallamin lil abid, to abin da ya kore shi ne tsananin zalunci, saboda zaluncin da ba mai tsanani ba akwai shi kenan. Ko in mutum yace misali wani ba mai tsananin ilimi bane, to kaga tsananin ilimi ka kore mashi ba ilimi gaba ɗaya, saboda kai yana da wani sashin ilimi kenan. To wannan kuma rashin fahimtar su da yaran larabci ne, domin inji wani daga cikin manyan malamanmu yace abin da yake faruwa shine da mutum zai zama yayi ma wannan dan zalunci kadan, yayi ma wannan dan zalunci kadan, tunda bayin da yawa Allah ba ya ce inna allaha laysa bidhallamin lil abdi bani gabawa, da ya jinkina zallamin ga abdu daya da sai a sami wancan iskalin, amma abid yace bayin sa gaba daya, bayin Allah kuma ba su da iyaka, to komin kankantan zaluncin da za a yi ma bawa daya, in aka yi ma wani bawan zalunci kadan irin sa, aka yi ma wani bawa zalunci kadan irin sa, in suka hadu da yawa to wannan zaluncin kadan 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 sai ya zama mai yawa. Saboda haka sai Allah ya ce zallamin, Allah ba zai ce inna allaha laysa bi zalimin lil abid ba, kwata kwata ba zai yi ba ma, watan ba zai yi a amfani da zalimin ba, tunda dai abid ne ana maganar bayi ne gaba daya, to sai dai a zo da zallamin, saboda komin karancin zaluncin da za a yi ma daidaikun su, in ya hadu ya koma zallamu. To wannan yana daga cikin irin iskalat wanda yake sun yi abubuwa da yawa, wasunsu sun yi da niyyar binciken ilimi kawai da son fahimtar ilimi, wasunsu kuma wanda mafi yawan su kenan dama yan watan hidimta ma aqidan su ne da addinin su, sun zo ne da dukkan binciken da suke yi da niyyan yanda za su yi su rusa addinin musulunci wal iyadu billahi. Shi yasa zaka samu wanda ma suka fara fassara alqur'ani zuwa yarurrukan turai, zaka samu duka daga cikin waɗannan mustashriqun ne, suna nan da yawa, akwai wanda suka yi abhaz watan bincike masu girma a cikin alqur'ani, kamar irin su Nodil Kell, su Jules Goldstresser, su Massignon, suna nan dai da daman gaske, su Karadivo, su Karl Brockman, wanda ya wallafa mafi girman littafin tarihin larabawa da al'adunsu, wanda har yanzu ba a yi littafi mai umkin shi ba a cikin wannan, amma yana da ainihin manufofinsa, ainihin manufansa a cikin littafin shine ya ta'an ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda haka ya je ya shiga cikin littafan tarihi, bai sanya ya ake mu'amala da littafan tarihi ba, ya ciro kawai sun dauka duk abin da aka gani a cikin littafan tarihi, wannan ma kuma nukta ce hassasa, ba duk abin da ka gani a littafin tarihi ko littafin tafsiri ko littafin afar ko makamancin wannan ko littafin hadisi ma, in ba mai hadisin ya ce ya keɓe littafin don ingantattun hadisai, kuma ko don ingantattun hadisai ya keɓe littafin, zai yi ka ga wani abu gashi ingantacce ne amma ya saba ma usul, saboda haka dole a yi tawilinsa. Ko misali ba yana cikin sahihul bukhari ba hadisin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yawmul khamis, hadisin yawmul khamis cewa ya ce a kawo shi takarda ya rubuta ma mutane abin da ba za su taba bacewa ba bayansa. Sayyidina Umar yace inda na kitabullahi hasbuna, muna da littafin Allah ya ishe mu, ai yana cikin sahihul bukhari wannan hadisin. To amma dole ne kai mai karatu ka kalli tarihin sayyidina Umar, kallo na gaba daya, ka kalli waqi'an da ta faru din, ka kalli sirran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kallo na gaba daya kafin kai hukunci akan wannan zahiran, akan wannan waqi'an ita kadai. In ba haka ba shikenan sai a ce sayyidina Umar ya bar addinin musulunci wal iyadu billahi. Ko inda har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce a kawo abu, yace a'a ba za a kawo ba, ya rubuta abin da al'umma ba za su yi sabani ba, ai ya saba ma umurnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya fita daga cikin ta'a ga manzon Allah wal iyazu billahi. To babu shakka dole ne mutum ya hada wannan masalan da wasu masaloli gaba daya, sannan ya kalli masalan sai ya ce a'a mai yoyuwa wannan hadisin an ruwaito shi da ma'anansa ne, musamman wanda ya ruwaita hadisin ba dole yana wajen bakila, mai yoyuwa kuma sayyidina Umar din da ya faɗi cewa inda na kitabullahi na sayyidina Umar din da ya ce hasbuna kitabullahi, misali ko muna da littafin Allah ya ishe mu, zai yoyu
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa mas'alar da zai rubuta masa sai ya tausaya ma halin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ciki ya ga kila wani abu ne wanda yake yana cikin abin da dama yana cikin Qur'ani kila ya gabata manzo Allah ya fada masa yace a to tun in dai wannan ne a bari tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muna da Qur'ani to shikenan mu wadata shi mu tausaya ma yanayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ciki zai yi dai abubuwa da dama wanda yake duka wujuh ne da za a wajahar da wannan nassin ba haka nan kawai da mutun ya ga hadisi shikenan sai ya dauka ya ta'alluki da adab din shi yace ai shikenan ko sahabbai sun yi kaza ko sun yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaza ko sayyidina rasulullahi kaza to irin dai wadannan mutanen yanda suka koma suna jazza suna rarraba addinin musulunci kenan suna rarraba nusus din addini tare da kuma tsananin raunin su wajen fahimtar addini misali inda Allah subhanahu wa ta'ala yace inna zalzalata sa'ati shay'un azim akwai wani daga cikin su wanda ake ce mai fensa sai ya fassara wai zalzalata sa'ati wai kadawan kararrawan agogo saboda sa'ati agogo kenan zalzala kuma motsawa ne saboda haka yace kadawan kararrawan agogo saboda kaga bai fahimci abin da ake nufi ko can gajewa wa kullu insanin alzamahu ta'irahu fi unukihi dai daga cikin su da yazo zai fassara wannan flash sai yace ai abin da ake nufi watan ranar tashin kiyama ko wani mutum zai zo da wata yar tsuntsuwa a wuyarsa wanda take za ta zama tana fadin duk ayyukan da ya aikata to kaga duka wannan ko can da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hafina min haulil arshi yana magana mala'iku shi da yazo shi wannan flasher din zai fassara sai ya ce ai wai mala'iku suna nan kafafun su ba takalmi a saman al'arshi kaga to duka da wannan rashin sanin riskan ma'anar larabci yana cikin abubuwan da ya fada da su suka fada cikin manyan kurakurai kamar wanda suka fada cikin wannan wa ma rabbuka bidhallamin lil abid ko anna allaha laysa bidhallamin lil abid suka fassara akan cewan ai Allah subhanahu wa ta'ala to yana kadan kenan dan rashin fahimta wallahi alam a cikin su kuma akwai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su haske suka fahimta misali akwai wani wanda yan dazunan nake karanta maganganunsa cikin alqur'ani wani shahararren filosof mutumin faransa ko likita Maurice Bucaille wanda yake ya rayu cikin duniyar larabawa ya rayu da malaman larabawa ya faɗi cewa wata alqur'ani mai girma kwakwalwan mutane ma yanzu a zamanin da muke ciki ba mu kai ma mu gane ma'anansa ba saboda haka tunda ko har yanzu a karni na 20 a lokacin da yake magana ba a kai a gane ma'anan alqur'ani ba to ba zai yiwu a ce mutum ne ya kirkiri wannan alqur'ani ba zai yiwu ba sai dai ya zo daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala irinsa da yawa wanda su kuma suke magana na insafi na adalci ga qur'ani ko ga manzon alqur'ani ga sunan irin su Tolstoy a China irin su Bernard Shaw a Ingila ga sunan dai da dama wanda sun yi maganganu masu kyau masu ma'ana ga addinin musulunci wallahi alam na الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار قل قد جاءكم رسل الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين الله سبحانه وتعالى يقول أن موتى نسوني وأن دسك شيء الله سبحانه وتعالى يا إيمس الكوري يا الكوري دسو شيء ويا الكور تامسو كرسي إيماني دكوني منزو هرسي يازو منزو دقربان قربان شيني باكتش watan ko atban sande ko haka ake kiran shi watan abinda ake kaddamar ma Allah subhanahu wataala domin neman yardan Allah watan kaman misali masu bautan gumaka in sun zo wurin bautan gunkin su sai su kaddamar ko su yanka dabba to wannan abinda ake kaddamar ma dabba din ko dan ana neman ake kaddamar ma gunki ko a'a watan asalin shi in mun tuna shi ne kisan Habila da Qabila ko na ayan annabi Adam wa tu alayhi nabi mai Adam bil haqqi qaraba qurbanan fatuqbil min ahdihima wa lam yutaqabbal min al akhar qala al aktu anna qala inma yataqabbalu Allahu min al muttaqin wa tan qaddamar da wani abu da a wancan lokacin in mutun zai kaddamar da qurban wa tan wani abu da yake neman kusanci da Allah da shi kaman dai sadaka ko zakka ko duk wani abu dai da bawa yake neman kusanci da Allah da shi
to yanzu a kaddamar ba wani ake ba ba zuwa ake a tara waje daya wanda Allah subhanahu wataala ya karba a ciki kamar yadda muka fadi a baya sai wuta ta zo hatta ya ce nabi qurbanin taquluhun nar sai wuta ta zo ta cinye wannan wanda Allah ya karba wanda Allah bai karba ba kuma sai wuta ta bar shi wannan shine alaman karbuwan Allah subhanahu wataala kafin zuwan manzon Allah ko kafin zuwan annabi Isa bitahdid watan duk annabawa da haka ne dan malamai sun yi sabani suka ce eh an yi musu wannan alƙawarin cewa